Masu saurare Assalamu alaikum Rabi'atu kabarin kace ke fatan kun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa bayan dakatar da yaƙi na 'yan kwanaki an sake yin musayar wuta tsakanin Amurka da Iran. Gwamnatin Japan ta tabbatar da mutuwar mutane sama da 10 sakamakon girgizar ƙasa. A Najeriya jam'iyyar NDC na lallashin wasu jiga-jiganta a jihar Kano da ke barazanar ficewa daga jam'iyyar. Nasa su a jam'iyya ai ba karamin asara bane kuma sun cancanci a roƙe su dan Allah dan Annabi kar su fita domin mutum ko ba shugaba bane balle wanda yana sanata a yanzu da wanda yake yin sanata ya tsohon gwamna to ai dole ka nemi alfarmar kar su fita. A jamhuriyar Nijar an fara taron kungiyar 'yan Nijar mazauna kasashen waje da ake yi duk shekara to ko me mahalarta taron ke fatan cimmawa? amma mun je ne yadda gwamnati ta bude muna fa'idar da za mu kawo dukiyarmu mu sa a cikin Nijar. Wadda dukiyarmu za mu zo da ita ba tare da mu an cuce mu ba tare da mun cutar da gwamnati ba. To za kuma mu je birnin Gwari ta jihar Kaduna, Najeriya inda rikici ya barke tsakanin bangarorin wasu manyan masu haƙar ma'adanai amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara da karanto maku labaran duniya. Masu saurare Rabi'atu kabarin kace ke maku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji cewa bayan dakatar da yaƙi na 'yan kwanaki an sake yin musayar wuta tsakanin Amurka da Iran. Rasha ta ce Ukraine ta kai harin jirgi mara matuƙi kan wasu masana'antun ƙasar. A Najeriya babban bankin ƙasar CBN ya ce adadin tsabar kuɗaɗen da ke hannun mutane ya ragu. To kowane tasiri hakan zai yi? Idan babu kuɗi a hannunka waɗansu abubuwa ba za ka yi ba kuma yakan rage ɓanna yakan taimaka wajen kawo tsaro ga al'umma kuma za ga cewa an tsaftace tattalin arziki. To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmomin ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na shan suka kan shirinta na sayar da hannun jarin hukumar. Iran ta yi Allah wadai da harin haɗin gwiwar da Saudiya da Amurka suka kai ƙasar Iraki. A Najeriya shugaba Bola Tinubu ya musanta zarge-zargen da ake wa hukumar zaben ƙasar ta INEC na nuna goyon baya ga wani bangare a ayyukanta. To ko menene dalilin fitowa yi waɗannan kalamai a wannan lokaci? Saboda wato zarge-zarge ba ma 'yan adawa ba 'yan Najeriya da dama da suke ta yi kuma gwamnati da jami'an da suka yi shiru ba zai taimakawa hukumar zaɓe ba zai taimakawa harkokin zaɓe ba kuma ba zai taimakawa ƙasa ba. A jamhuriyar Nijar an soma tofa albarkacin baki bayan bankin raya kasashen yammacin Afirka da ƙasar sun cimma yarjejeniyar sama da dala wato sefa biliyan 60 da zimmar samar da ci gaba a ƙasa da harkokin noma. Wani lokaci abin da suke faɗi baya daidai da su manoman. Gwamnati ya kawo mana taimako yadda muke yin noma da shekara 100 da ya wuce. Haka muke yin shi a wannan zamani da muke ciki ba zai yiwu ba. To akwai ƙarin haske akan wannan da ma wasu rahotannin amma duka sai bayan Badariya Tijjani Kalarawi ta gabatar mana da cikakkun labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare Assalamu alaikum Umaima Sani Abdulmomin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na karfe 8 da rabi agogon Najeriya da Nijar wato 7 da rabi kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji hukumar kwallon kafa ta FIFA na yi wa hukumomin kwallon kafa na kasashe alkawarin dala miliyan 40 kowanne idan suka mara mata baya kan shirinta na sai da hannun jari. Rahotanni na cewa wani jirgin dakon Amurka ya kama da wuta a tekun Mediterranean. A Najeriya majalisar kasar na ci gaba da matsakaimi kan sai lailai shugaban hukumar nan ta boge da aka kafa wanda ake dambarwa a kanta Adeyemi Adeniyi ya gurfana a gabanta.
idan ana zargin mutum ai akan ba shi dama ya zo ya faɗi gaskiyar lamari akan kansa a daga bakinsa, kaga ba a ari bakinsa an ce masa albasa ba. Kuma idan akwai wanda yake zargi ko wani babban mutum a gwamnati, kaga anan ma sai ya tsaya ya faɗa da bakinsa. A jihar Kano kuma da ke Najeriya an kaddamar da aikin tattara bayanan rayayyun mutane da matattu ta latironi. To ko menene fa'idar hakan? Da kamar yadda aka sani ana ba da rijista, ana yin rijista ta haihuwa da ta mutuwa ta hanyar takarda da biro, wato manual. Wannan hanya ta amfani da takarda da biro tana cike da matsaloli. A ji wannan da ma wasu rahotanni, amma duka sai bayan Badriya Tijjani Kalarawi ta gabatar mana da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Da jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a zangon farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Ibrahim Hassan ne ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin a rahotannin da muka yi muku tanadi za ji cewa dakarun gwamnatin Sudan sun kwace iko da kusan kaso 90 cikin 100 na arewacin jihar Kordofan daga hannun mayakan sa kai na RSF. A Najeriya wata kotu a jihar Kaduna ta kaddamar da makon sasanta rikici tsakanin al'umma domin rage tsawaita shari'a da kuma cunkoso a gidajen yari. Duk abin da namiji zai yi mace za ta yi har ma fiye. Za a ji yadda mata suka ja ɗamarar gogayya da maza a fagen noma domin bunƙasa cimaka a jihar Legas. Za mu je Diffa jamhuriyar Nijar domin jin matakin bunƙasa wutar lantarki. Amma yanzu za mu fara ne da jin halin da duniya ta waye gari. DW labarun duniya. Amurka da Saudiya sun kai hare-haren ɗaukar fansa a Iraki. Mayakan Al-Shabab sun kashe dakarun gwamnatin Kenya guda 5 a wani artabu a kan iyaka da Somaliya. Sama da ma'aikatan kamfanonin fasahar AI 1000 sun buƙaci duniya ta taka fasahar birki. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masauraro assalamu alaikum, barkanmu da rana. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A jihar rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya na son barka bayan umarnin da kotu ta baiwa hukumar zaɓe INEC da ta yi watsi da batun soke rijistar jam'iyyar da ma wasu ƙarin jam'iyyun adawa. A garin Atarko na jihar Benue duk dai a Najeriya al'umma ne ke tserewa matsugunansu sakamakon wani sabon rikici da ya kunno kai inda 'yan bindiga suka hallaka mutane da dama. Za mu je Kamaru domin jin yadda hukuncin ɗaurin da aka yankewa wannan matashin nan Patrick ke tada kura bisa zarginsa da cin mutuncin shugaban ƙasar. Lamarin da ya sanya ake aza ayar tambaya kan 'yancin faɗan albarkacin baki a ƙasar ta Kamaru. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo bayan Latifa Mustapha Jafar ta gabatar da labaran duniya. DW labarun duniya. Iraki ta yitar da harin haɗin gwiwa na Amurka da Saudiya ƙasar ta. Gobarar daji ta tilasta kwashe mutane a Turkiyya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun yi zargin aikata laifukan yaƙi a Mali. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da maraice. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. A jerin rahotannin da muka muku tanadi a wannan yammacin za ku ji cewa a Najeriya jama'a ne ke muhawara bayan matakin da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ɗauka kan zaben ɗan kudancin jihar kuma Kirista a matsayin wanda zai mishi takarar mataimaki. Matakin da wasu ke ganin wata alama ce ta tabbatar da tafiya da kowa a gwamnatinsa. Sai dai masana na cewa cancanta shine babban abin da ya kamata a duba wajen zaben mataimaki. Har wa yau a Najeriya kasar ce ke ganin tashin farashin mai fetur fiye da sauran kasashen Afirka tun bayan fara yakin Amurka da Iran.
A jamhuriyar Nijar an gudanar da wani taron mazauna kasashen waje a karo na biyu wanda ya gudana na tsawon kwanaki biyu. Za mu ji yadda aka kaya. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump cewa yana nazarin yiwuwar kai hare-haren soja kan kungiyar Jinin mai alaka da Al-Qaida a Mali. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo bayan Latifa Mustapha Jafar ta gabatar da labaran duniya. DW Labarun Duniya. Annobar cutar Ebola na ci gaba da barazana a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. 'Yan Burkina Faso na tserewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Amurka ta ƙaddamar da sababbin takunkumi akan Iran. Bakwai daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, shida kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkamu da warhaka ga kanin labaran duniyar. Ƙungiyoyi a jihar Kwara sun buƙaci shiga tsakanin mahukunta don sako mutane fiye da 170 da 'yan bindiga suka sace a jihar. Kotun koli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da ke neman suke rijistar jam'iyyar ADC. Ƙasashen Spain da Faransa na ci gaba da kwashe dubunnan mutane a wani yanayi da wutar daji ke ci gaba da ta'azzara. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, bakwai kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkanmu da hantsi ga kanan labaran. Ƙungiyoyi a Kwara sun miƙa wa gwamnatin Najeriya buƙatar ceto fararen hula fiye da 170 da 'yan bindiga suka sace a jihar tun farkon shekarar nan. Nijar ta dakatar da kamfanoni da dalalan siminti 36 bayan ƙin mutunta a farashin da mahukunta suka ƙayyade. Trump da Netanyahu sun yi ganawa ta bakwai a fadar White House daidai lokacin da Amurka da Saudiya suka kai hari Iraki. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, hukumar leken asirin kasar DAI ta tabbatar da kisan ɗaya daga cikin manyan jami'anta sakamakon harin wasu 'yan bindiga da suka yi gidansa da ke rukunin gidajen sojoji a babban birnin tarayya Abuja. Majalisar Dokokin Afirka ta bayyana rashin jin daɗinta dangane da jerin hare-haren kyamar baƙi da aka yi a Afirka ta Kudu. An shiga wani sabon zaman ɗanɗar a gabas ta tsakiya biyo bayan hare-hare da haɗin gwiwar Amurka da Saudiya suka ƙaddamar a sassan ƙasar Iraki kan mayakan sa kai da ke marawa Iran baya. To ga labaran bi da bi. An harbe wani kanal na sojin Najeriya yayin da yake kokarin kare kansa daga masu garkuwa da mutane a Abuja. Za a ji gwamnatin Najeriya ta gabatar da magungunan gargajiya guda 7 don maganin cutar kansa, hepatitis B da sauransu. Kazalika jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya na Falasɗinu ya buƙaci kwace makamai daga hannun 'yan kama wuri zauna na Isra'ila. To kanin wasu takaitattun labarai na yau da kullum kenan da muke tafa da su daga nan TRT Afirka Hausa na ranar Laraba 29 ga watan Yuli na shekarar 2026. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim. Jama'a masu saurare Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar sun ke muku marhabin dalale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya.
kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin na wannan lokaci za a ji cewa Firaministan ƙasar Sin ya jaddada buƙatar ƙarfafa matakan kan da garkin aukuwar bala'u da ɗaukar matakan gaggawa. Wang Yi ya yi kira da a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe domin haɓaka ci gaban duniya. Za kuma a ji cewa jihar Jigawa ta Arewa maso yammacin Najeriya za ta kafa kwamiti da zai riƙa rajistar makiyaya da suke ratsa jihar daga ƙetare. Kuna tare ne da tashar CRI